Assalamu alaikum, wannan kuna gani shine motar da Rahama Sadau, shahararriyar wannan yar shirin fim na Hausa da Bollywood na India, ta sayi motar miliyon 150 mai kiran Royal Royce. Ta sayi wannan motar ne daga kasar Dubai. Kwanakin baya mawakin kudu da bidiyo ya sayo nashi motar miliyon 300. Ita ma sai ta sayi motar da zai girgiza mutanen arewa gaba ɗayanta da Kannywood. Wannan motar da kuke ganin ta sunanta Royal Royce. Manya-manyan masu kuɗi ne suke a wannan motar, amma Rahama Sadau ta ce sai ta sayi motar nan dole. Gashi nan ta saya, ta rubuta shafin yanar gizonta da cewa yanzu mata fara. To mu je zuwa yanzu mata fara. Maybe wata ran za ta sayi jirgi ne ko me za ta saya ne sai Allah. Rahama Sadau dai ta riga ta yi nisa, tana nuna wasu Adam Zango da su Ali Nuhu nasu wasa suke yi. Yanzu ma ta fara tara kuɗin, yanzu ma ta fara yin suna a duniya. Da yawa daga cikin manyan mutanen arewa suna karyata ta akan cewa ba ta da kuɗin sayan wannan motar. To ita kuma ta fito ta faɗa a shafin yanar gizonta da cewa ba iya mota ba ma ta saya, har da wata katafaren wata gida ta saya a Lagos na miliyan 50. Mu je mu zuwa Rahama Sadau dai yanzu gaba dai ta kai mu. Gashi nan kuma ta ce za ta bar shiri a Najeriya, za ta koma India gaba ɗaya da zama da shirye-shiryen fim ɗinta. Yanzu haka tana India kenan fa, dawanta Najeriya da sai wannan katafarin mota mai kuɗi Royal Royce mai kiran 2023 daga kasar Dubai. Manya-manyan larabawa suna ji da ita, suka ce duk matayen Najeriya, a yan matan Najeriya gaba ɗaya masu kuɗin Najeriya ba yarinyar da take da mallakin kuɗin da Rahama Sadau take da shi ba. To mu kuma mutanen arewa mai muke da shi da za mu iya ganewa Rahama Sadau tana da kuɗi. Da yawa daga cikin mutane kowa yana kushewa, wannan ya ce kuɗin iskancinta, wannan ya ce kuɗin kaza ɗinta, ita kuma ta fito tana cewa wannan kuɗin nata ne, alak ɗinta ne, kuma wani irin iskanci take a duniya, kuɗinta ne, zufanta ne take faɗa wa mutane. Da yawa daga cikin manya-manyan 'yan shirin Kannywood kamar su Ali Nuhu sun yi magana kai cewa Rahama Sadau tana da kuɗi, amma ta yaya ta sayi wannan katafarin motar miliyon 150? Ita ba 'yar kudu ba, ita ba mawakiyar kudu ba, a ina ta samu wannan makudan kuɗaɗen? Ko su sarakunan arewa da sarakunan Kannywood ba su sayi irin wannan motar ba, amma ita ta cire kuɗin miliyon 150. Abun ya girgiza mutane da yawa. Adam Zango shi ma ya tofa magana kai cewa shi lokacin ya hasashen cewa ya sayi motar miliyan 50, ashe nashi wasa ne. Ga yarinyar da take da kuɗi kamar 'yar Dangote. Mu je mu zuwa yanzu me mutane suke faɗa kan wannan motar. Mutane da dama kamar su Naziru sarkin waka su ma sun fito suka ce iya kuɗin da yake da shi yana da makudan kuɗaɗe, bai iya ya sayi irin wannan motan ba. Tun da yake arewa bai taɓa ganin mai irin wannan motan ba, daga manyan sarakuna har gwamnoni ma ba wanda ya taɓa wannan motan. Amma sai wata 'yar Kannywood wanda suka rene ta, ita ne za su sayi wannan motan a idonsu. Suna karyata batun da abun da yanzu yana ta yaɗuwa, ganin cewa Rahama Sadau karya take yi. To mu je zuwa Rahama Sadau kuma ta kayar da cewa wannan motan ta sayi don ta girgiza manya-manyan munafukan da suke zaginta ne, kuma insha Allah yanzu ma ta fara yin kuɗi, yanzu ma ta fara yin suna a duniya. Sai ta yi sunan da ma duk arewa da 'yan Kano ba wanda zai yi wannan sunan, sai ta ba kowa mamaki. Rahama Sadau dai gaba ta kai mu dai, tana ta kare yin kuɗi, mu kuma bari mu gani a ina take samun irin wannan kuɗaɗen ta. Ba wai shirin Hausan da take ke ba ta kuɗi ba.